so miki a warkeci in shiga amma dai ai ya kamata da rana ce ba ga zafi ki dan shiga ki kwanta ki huta to akan me zan shiga in kwanta in huta ta ne maka a gaji yake huta ne kike shiga to kuma kawai sai ka ce in shiga ɗakin ka ni da na san ba mata ma a gidan zan zo nan gidan ne lela ba zan shiga gidan karewar rashin mata ah to wallahi ba inda zan shiga daga na ciki ga ciki to Allah ya kiyaye ni ba haka nake ba in fada ni a ni na wuce hakan ma karewa ah to na sani tunda ka riga ka ce in zo in shiga ai sai a hankali ya kika dauken ne Allahu akbar alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Allah barakatuh illa bi wallahi illa billahi arziki da ya same ka wallahi wai ashe ka ji jarabawa wallahi na shi jarabawa yako wannan gaskiya ne kai mai gidan ne yake fada wannan gaskiya ne ai ina jin daga hadin kanin nasu wallahi su ci abinci tare ko bai ma tare su je masallaci tare eh wallahi abin da kenan yana burge ni wallahi wallahi gona tare kai haka ma zaman makoki ma tare nake ganin su ai su abin nasu yayi wannan gaskiya ne Hajiya Indo, Hajiya Indo mai kayan miya. Ha. Kai. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Sanni da zuwa. Sanni da zuwa. Yauwa. Ya wale. Na'am. Ah, ni ina sanna rana kawai ne ana nan ne min yawa a gida. Yawa kuma. Ah, in ba yawa mai tashi. Ah, yi ba ruwa na zo yi. To, makwata ka ga ce? Garjejin kato kamar wannan. Shi kun gida da rana. Allah. A hawo ne ya muke fara hakuri ki shi ga taji ruwa fa yazo yi ba ban ga ruwa zai diwa ba ruwan Allah ga ranan Allah idan ita ruwa a mazribi ko yaro yi ba ai na da kanni mun ka sai agwagwa ta ci kubanta ai kai ai gani da kai da shi duk daya ne ha ba mala ha ba dan Allah eh dan yazo yi ba ruwa eh kuma shikenan sai ka shigo ka fadi wannan magana wallahi ke ce ba a a ni ina sanna kuma da ranan nan wal rana ga kato garje da ya gudi bal magana wai makwata ka to daga yau in zaka dibi ruwa ban halaka ba na yi da ni da tsohonka haka muke ba ma rabuwa amma dai daga yau kar ka saki gudu ruwa bana nan ko ka aiko ai kana daga ni ka aiko su mana a'a ni ba haihu ga kanan ba haihuwa take ba ta sha aure ta harwa ta mulmul da ita ka shigo gidi ba ruwa da rana bana nan ha ba dan Allah ke Allah dan ci mutunci ta a can kawai ina san na yi baki kuma sabaro ni kai kana nan kana min yawa gida ko ni duka duka shekaru na nawa wannan game goya ka ake yi dan Allah ka gyale shi yayi na ki mashi sai wankan sa cika mu cika mu Haba mai gida. Haba mai gida. Ka kyale shi ya yi ba wanka ba zai yi. Allah zai she miki. Wan agwagwa ta ci ubanta. Wanka zai yi ba ya tafi wajen agwagwa ta ci ubanta. Ni din? A ke din fa.
maza ki ba ku je saboda na ce ku je ku je ku je ku je ai ya riga ya bani mun da gurin da sai mai sheme ki ba ka to kamar wannan ki shigo gida bana nan da ranar Allah to menene ban gane menene ba to dan ya shigo yi maruwa wani abin ne haramun ne ba wani haramun a kin tsaya kawai ki gam ina kallon ki a wani yayi baki ke yi ina nuna maki hakurin tasa makan ma fa ko soke farli ran suna a kuro shi aka dai buzu sai kai tai ko a na hauka ce kenan to ruwa dai an dena diba sai ka rufa ni kenan ruwa dai na Allah ne ruwan Allah daga sama ke zuwa wannan Allah ne ban iko ni haka na yi din karki gankin nan Allah shirin ba kyan fasari kamar tukumin nama ba nama kowa dai a haka gani kace kana so na kama nan ba Wallahi kwa ruwa ruwa cikin shi ne muka ji wannan zuba ido ke dau zauna kan kujera zauna ke dai zauna ina zuwa yanzu to na ina kuwa yawa ke dai zuba idon ki kina ina ban hankalin ki nan wai me zaka yi da wannan din yarda dai ko bi ko kinga uku girki daga safa har dare girki mu da uku ya isa abinci a gare ku da abincin dare ne da rana da safi ina shi nan ki adana kayan ki kinga daya kinga biyu uku wanka da wanki me gida a ai ba ku san darajar ruwa ba kinga tashi ka da ba da wala ne tun daga asaratu har sai lai shayi ina shi na fuskar ka dafa kamar shi rago magarin mai shi saboda aiki ba su rinsa ake wannan shine zan ringa yin abinci da shi wancan wanka wannan alwala duniya sai da to ko ba zai yiwu ba dan ba zai taba yiwa ba a ce wannan ruwan da shi zan ringa amfani da shi ta ya za a yi wannan ruwan ya isa wanka kofi uku in ba rahin adani ba wadan ruwa uku ta kasa isa wanka daga safa dare tunda uwa ta kare duniya ba taba gani inda akai haka ba yau ai kin gani to ai ko akuya idan aka bata wannan ruwan ye mata kada amma kiyar ba akuya bace to ni kan ba abin da zan yi da wannan ruwan to za ka rashi gidanki nan na ringa shiga makota ka iba a zo tsofi zasu yi baki kai za ka ƙara sanwa gida sanwa a gare ku ai ka san dai ba yin wa ka je ka ko ne ba a dai ba dai na ka ce za ka ƙara sanwa a dai ba ka ko ne a yin wa a dai ja baki a shi ke ndo kike Allah kike na fa gama hukunci ruwa moda uku girki safa zuwa dare moda uku wanka wanke wanke safa zuwa dare zuwa dare moda daya alwala azalatu zuwa ishai ake taimama ko fuska na ma ai ba zai shin wanke wannan ruwan ba gaba dai mace fuska take ce ija ya zai a ce haka na gama hukunci in yayi yayi in bai bai yayi to ni gaskiya bai mun ba gami ya zai ka kulle rijiya kinga kwaran nan to roko shi ne yanzu makota da suke zuwa iba ruwa ka na hana gaskiya ka daina gaskiya mallan ka daina ni shawara ke banku ko a umarni ke bane shawara to ban dauka ba gaskiya ba sai ya mai wuya gaba in na kulle na zo ki bude ke dan Allah dan Allah mallan ka canja dan Allah ka bude ka a dan canja fuska ko a bude baki ka bude rijiya sai dai bude baki wallahi to makota da suke zuwa cin na hana gaskiya ni ban yadda da wannan to ai dai take ka zo yi jai ba dai take ka zo ni ban yadda ba kar ki mun rashin kunya modata ma tana aljihu in zo wannan tarakin bude kuwa ne ni kan ba zai yi da mai wuta gama haka ake yi anayin ake yin rayuwa nayin nayin a ki zaba mun umarin da kuka a'a tafiya gidan tsofi a ba zancan haka ba a ji ake tsohon shenya shenya a wallahi wai ma can kaje ka dawo
to a kara san wasa saboda ke to gwada maka wannan abun har gidan radio zan je in kai shi ke ga ya ka hu ko alhuda huda asalin dan jarida a duniya kice na yi rowa ruwa haka ake yin rayuwa in zo tarke mude hukunci na yi in tarke mude dan Allah tarke na ga Allah bakin ki da wallahi zan zama lafi wa maki hanu wannan je in fada malam dan shi kada nake jin tsoron ga ya ga faka ko shi ga Allah malam ko malam malam to shikenan mun je gaban sa ka fada ni da daga gaban Allah balle gaban malami gaban Allah ba zan fada yan ina fatan ga malafiyan Allah da na da mun da kin da kin buɗe to sa sai yanzu abu da za a ji a su mai za a ji mu jarka daya manja ma jarka daya sai ku so mu kuma sauran ni dan dan ka san yanzu ba kuɗi ba ciniki ka san yanzu kaka yayi ba ciniki Assalamu alaikum Kai, maza. Sanda zuwa. Yauwa. Mun gane sanne ba. Ha? Ya ni da ya kamata a ce a nazo za a cire gele. Amma a nazo ni za a sa gelen. To kai kake ta fada kake cewa kullun ina zama haka babu wannan. Yauwa, abin nan da gaskiya kuwa. Na shi gwada kike lansa? Da san an bar kike kan ba faranti. Ai da sai a bar ni ina nan a cire gele. Amma a na shi gwada kike lansa. Kin ga ba gaskiya kenan shi ga daka. To ni dai ban ga wani abin fada ba na. Ba yanzu na shigo ba ta ban haika. Wai tsaya. Indo, ina fa da tambaya. Wani wani tambaye ki. Wani yaron nan lalle ne ni ba a ban kayan kuɗin da so ce ba kayan tsarin nan ba. Lalle sai shi? Dan uwana ne. Dan uwanki? Eh. Ta ina? Da gidanmu, da gidansu, tsiran gida 50 ne. Ka ga kuɗin uwana ne. To ko a musulunci? Ko a musulunci gida 40 aka ce. Makotaka ba 50 ba na uwanki ne to daga mai yadin zuwa to amma dai ka san dai da yan uwan taka zakai kai karin gara ganin ka gidan karin gara ganin ka ba dai yaro kai kullun nan lankwashi wannan tafiya ba kamar kamar indin shayi kai ga ka a dare kana zuwa gidana gidana ba kai na dan bi ka zakanin ka da Allah ka san fa shi aure zargi da an aure da zargi musulunci haramun ne tsakanin ka da Allah ya kuje unguwar mada ni in banda ma kasuwanci da yadan da ita me zai kawo ni gidanka ba fa unguwar ba gidan haya ma sai ya hada kwaya unguwa daya wallahi unguwar mu da ita a tsakanin ka da Allah ba unguwa nake magana ba dangantaka nake magana yar uwa ta ce ka tabbatar wallahi yar uwa ta ce ka tabbatar zan ma ƙarya ne ni in banda wannan harkar kasuwanci ba ni me zai kawo ni ba ni ina tafiya ina lakwaya kamar igiya kai ga ka a dare saboda irin wannan dan Allah ka duba tsakanin ga zuwa kana sata a gaba ai ni ina cin kudi na ne kai ma ka rinka cin kudin ka mana kai ni ma fadin san ne a da wallahi ni ma dan iskan ne ai babu tin iskan shi bane a ya zan yi in baka ko kar ka bashi kuɗi da bi ka gyale shi yaje ya siyo mun kai zan ringa aika daga yau ni za a dinga aiki a'a ka gyale shi me yasa kake zargi tsakani na da shi zan tafi sai na dawo wallahi abin nan ba gaskiya ne ga daga a'a ya za ka ce ba gaskiya ka tafi kiran sai ka dawo Allah kiyaye maza ka kamu magana ta Allah indu akwai soke menene sake ba aikin manzo a Kano to ya ce dan uwan dan uwanki ne ke kin ce dan uwanki ne ko to idan dai ana son a cika ko dai a bani in dinga sowa ko kuma a'a ya zama lalle a ware mun kamar shuna kai kenan zan ringa aika ni a fi saki a ni ba zan ringa aike ka ba ce ina juya ka na juye dama ina tafiya ina cewa gashi ga kai yanda kake ni ga ni yanda nake ni da a juya muke gari nake juya ne a'a to ni ba zan ringa aike ka ba kuma ka gyale shi gyale shi eh ka gyale shi ya ringa zuwa mun na ina aike shi ga zo da biyan miji banje kan gidan ba ni da ita ban dari uku babu ban dari uku duk ba ni da su yanzu kin ka san me nake sarki ko ramin ta kake bane ka san me za a yi a'a zan dinga baka mutala biyar amma da sharadi to zai dinga zuwa yana min aiki na ai ba aikin manzo a Kano in dai za a ba mutala biyar din ko dare ko rana ke ko da zuba shi kullum a shi to an gama ba matsala ba ni zan baka bara in shiga dakin da kuma in yi makawo zan baka bara in shiga daki to ka bari in shiga daki to zan dauko malam malam ina ji baba ci dake ina ji ko ba ci ga ci dake ina ji to ba za ka fita bane ba yau na ki da fita na ki da fita ko me ya zafi kuma ai kin ga na karabu ta waje sai dai a makara ta Allah ta kasance saboda me me amfanin mutar to ko ku an ce miki bacci dake yi
To gani ne baka fita nema ba? Na ki na fita. To dalili. Ai kin kara ganin na fita waje. Sai dai a makara. Ta Allah ta kasance. To saboda me? To me zan fita yi? Ka nemo mana abin da zamu ci mana mushi. Na nema, na nema, na nema ban yake samuwa. Ba idan zan kara fita. Ke ni fa da ko ado ne mun kudi da ke yi. Na dina shawar da kai. Kan na dai kana ba kai insha Allah ba kudi mafi alheri. E ko to san ya samu yanzu. A amala. Ai ba a yin haka. Na yi ni. Dan Allah ka tashi ka je ka nemo mana abin da zamu ci. Wai ma an tambaye ki. Da ki magana batan batan dinna. Wai me huje ki ne ne mai tunanin ki? Nan fita anya. Malam, abin da zamu ci mana mu sha. Ha? Yanzu azumi ke yi? Ai ko ba azumi nake yi ba malam. An nemo mana abin da zamu ci mu sha. To ba zan ƙara fita ba. To dalili. Sai a makara. Nema na gama nema na samu. Allah ki yayi. Ina samu na samu umma samu ban samu ba balle ba ban samu din ba to ai shikenan na gama yanke shawara tunda Allah ya sa ke kina zauna gidan kina arziki da abu sai yan wagi ne kishiri suka yi manja man digas nan to yanzu mu zauna a gida din ko kullum muke a leda na dauriya nan bu ami ko kudi ki gami ko miki ki ci da muke jare mu auda masana'anta ka sa wa ido kake mata bakin ciki to jarin guda nawa ne abin da kika rena din ke so kake mu haɗu mu cinye shikenan sai mu zo mu zauna haka ne haka rayuwa take an fara sai da kai rayuwa haka a to ba zai yiwu ba dole ne ka tashi ka fita ka nemo mana abin da zamu ci sai ka jefa ni tunda ka kowace ni kin gaba kin nan da gaba ɗayan ga miki daga rigar har wannan ba zai mata lahira ba amma ki duba ki gani to menene ne ma nake nake samu kai ba ka fita ka nema ka samu wa ya hana ka ke ce ko ne ka je kai na kin da ko inda ko ba ko ne ni inda ko a garin na bazan da ko to menene kai a garin naku inda ko a garin mu a shi yasa da mun baki suka fi kowa saboda za su zo su yi da kansu kai kuma dan gari ka ce ba za ka yi ba dole ko yunwa ta dame ka ba sai ki mu gushi an bagarin ina bagarin ma ne da ku a can bakin ki sa dan yan kashi za mu zauna mu rayu ne a haka wannan shi naki ai ko dole ne ba zan fita ba ai hakkin ka ne naki ai ko dole na bi ko miki hakkin a ba na so to tarike to haka ake yi ni ba taba ganin inda aka yi haka ba a ce mutum sai dai ya kwanta sana'ar da mace take a gida tana rufa kanta asiri shine zaka zo ka ce za mu haɗu mu cinye da ni da kai akan wanne dalilin ina kaga an taba yin irin wannan dalilin aure to kuma aure ai yakin ba akai na yake ba akan kai yake nauyin akan kai yake na so ke miki nauyin na baki ba na so to ni ma haka ka rike abin ka je ka nemo mana abin da za mu ci mu sha na kin je nemo ko dole ko kin ki ko kin so wannan yar nake akan zai burgima an ba zai yi dole ne ka kina san fita? Eh. Ki daina sana. Daina sana. Ki zan fita. Ai ko sana'a fa zan daina yi. To je kun na gida. Dan yanzu ma jira shi nake yi yazo ya siyo mu. Tunda kike gida. Kike kanki kike kin shayi kike warkiya kike kalli. Ka bana gashe ki. To ni ma zo na gidan yanzu. Kur ruwa ta kur wallahi. Kuran dole abin ni. Eh. Lalle. Lalle mala. Inda zan kama ka tuntuni da ban kama ka ba. In ba kama kuro ba an kama zuciyai ko in ba kama kuro ta ba kaga mu a dangin mu babu mayu da zaka ringa mana zargi ko ma menene sai dai in can tsohuwar matarka ita ce irin mayu amma ba ni ba ai ta bata nan oho da kika zo kika kore ta eh na kore ta na kore ta ni din ba wannan zancen nake so ba yanzu ka tashi ka je kai ka nemi sana'a yi kai ko ka je kai da ko to kai zancen mai ta da kake sai dai tsohuwar matarka ce a danginta da mai ya amma ni ba ni ba da kika kore ta eh to ai lafi ta iya soyayya eh kin bi ta iya asiri dai ba wani asiri to ni duk ba wannan ne ma yanzu a gaba na me a gaban naki ka tashi ka tafi ka je ka neman mana abu ni naki ka tafi ka je kai da ku eh ko kuma ka zauki kura ka tafi garuwa eh shine kawai eh tunda ba kone ni ba to ina ma shi sa yan bakin suka fi yan garin saboda za su je su yi su ba su da girman kai kako yanzu kwandala babu a jikinka amma ka zauna ka ce ba za ka fita ka je ka nemi abu idan ba kwandala da yake surutu ko eh to ka iya kan magana iri amma dai a je a nemo abin da za a ci magana ma jari ce babu abinci babu kwakwaran abinci bare vitamin to ni bantan ki uwa ta kira banta inna lillahi wa inna ilaihi rajiun bantan laki uwa ta vitamin fa nace ni ba ki kuma laki bantan to shikenan ban tafi uwa ka lura gida shikenan ban tafi uwa ta shi kaza Bunta mamanka mama na ne ya za in zage ta. Eh kin kare mata zagi? Ta ina. Kika ce bunta. An ce vitamin ka ce bunta. Kin kare zagin bunta. To
wala baka hakuri tunda baka gane abin da nake nufi. Dama baki san mutunci ba? Ni ko na san mutunci, ka san ni a gidan mutunci. A ban sani wallahi. A gidan malamai ce ji kan malamai. In ma a gidan kan Allah ce kin zage mutunta yau. Uwa ta ce kuma mutunta nan. Ni dai ban zage ta ba. Wa kika zagato? Ni dai ci ne maka vitamin. Kuma idan baka gane me yin vitamin, ka je ka samu. Sama mutunta ko kuwa? Me wani saman mita? Abin da yake kara lafiya a jiki. Nake shin zogare? Nake shin rama? Ai garin lafiya ta kare. Kin fagan nufa ko jijiya ba hannuna. Ta ne mai saboda gode Allah. Amma dai ka san na yafi naka. A kusa nake. Ta yi ishiki. Ishiki kamar yaya. Ban dukan cewa gaba da kunce ta ishiki. To ka tashi gaskiya ka tafi ka je ka neman mana abinci. To. In dai zan yi ciki ku to ka tashi ka fita. Wa zai ke mai? Ba zancan wa'azi ka tashi ka tafi ka je ka neman mana abin da za ka. Haka ake yi, haka ake rayuwa. Nagode Allah ya saba. Ani ma da man shiga ciki. Nagode. Allah ya karba. In dai kin ga ganna fita. In dai kin ganna a waje a makara ka dauke. Zama daram a gidan nan. Ta ci da ni kuwa. Wandala ba zan baka ba. Ba abin da zan baka ka kwanta kai ta baccin ka. A koma ta tusa ciki. A ba zai yi ba. An ci wake, an ci gudiya, ni a ta tusa ciki. Shi yasa bazan haihu a gidan nan ba, ba haihuwa. Ta yaya zan haihu? Allah ne bai kata ba. Ab sai ka yi kuma. Duk baki cikin gida alwara da ke in Allah ka haihuwa sai ka haihuwa ne. Duk baki cikin. Ina fade kina fade. Zan yi daya yanzu nan. Me za ka yi daya? Abun? Ba dai inda zan, ba inda zan je ku. Ki dai ji kawai jeki. Ku nada maka. Na fasa yi. Ba haihuwa ba komai amma ba inda zan. Za ki haihu ne. Ba za ki haihu. A haka ta haihu. Ai da ma ce alwara ke ko? Kina alwara? Eh. Ba mili filanin ko? Eh. Ko baka sani ba eh iris ta hana lokacin da dauki kudin nan ya bani nace in kawo maka eh kaman mai wannan bayani sai dai na fara baka dai fada ba ban fada ba baka dai fada ba ban fada ba wala karka ga masa ka san fa tsohon ga haka mu gida shi yanzu in banda mai kauna ba zai dake wannan kudi a wannan mara ki bani Allah ya mun albarka Allah ubangiji Allah ya maka albarka ni mai mu an gode ruwa baka da matsala sai na zama mutsiyawa indo na Allah ki san ki fito ni ma na mutsa Allah mm na fa matsufa haba ki shiga bayi ki kuma ti 20 a ciki haihuwa nake sai dai ka zauna a tsakar gidan nan to na ki inji na zauna ka tashi ka fita ka neman mana abinci in ma shayi zaka kafa zan baka jari ka kafa karuwar shayi a kofar gida ai na ga miki tunda su nace inda kin karaka ni na waje sai a makarantar Allah ta kasance kuma haihu za ka nake